takaitattun bayanai dangane da abin da ya shafi layya jama'a. Layya ana yi ne da dabba mafi zaki, wannan shine abin da malamai suka bayyana an fi fifitawa, don haka aka fi fifita rago fiye da hadaya. Hadaya ita kuma ita ce a wurin aikin hajji, ita kuma malamai suka ce an fi so a yi da nama mai yawa, shine raƙumi ko saniya. To ragon nan ba lallai ka yanka ɗaya ba, za ka iya yanka ɗaya, za ka iya yanka biyar, za ka iya yanka ko guda nawa ne, amma kada almubazaranci da kuma wato neman suna ya bayyana a ciki. Dabba ɗaya ta ishi mutanen gida, idan mutanen gidanka ka tashi yanka layya sai ka yanka da nufin layyar gidan nan ce, aka ce kowane ɗayansu zai samu lada da gwargwadon kamar shi ya layya guda. Amma idan haɗa kuɗi ne za a yi, to sai dai a haɗa kuɗi mutum 7 ko ƙasa da 7 su sai saniya ko kuma su sai ainihin raƙumi. Amma wannan kakkawa da mutane suke yi, wato irin wannan haɗawa da ake yi, wannan naman sallah ne. Amma in layya ce za a haɗa, to saniya ka a wuce mutum 7, amma za a iya mutum 6, mutum 5, mutum 4, mutum 3, mutum 2, amma ka a wuce mutum 7. Haka in raƙumi ne. Amma rago ko tinkiya ko akuya ba za a haɗa mutum 2 ko mutum 3 ba a halinsa ainihin haɗa kuɗi. Idan aka yi wannan, kar ta zama tana da karyayyen ƙaho, ka kuma ta zama tana da mataccen ƙaho wanda yake ya lime mata saboda ta samu matsala tana ƙarama ko makamantan haka. Sannan ana so ta zama mai lafiya, wato wajibi ne ta zama mai lafiyayyin gaɓoɓi, dukkan gaɓoɓinta sun fita zara-zara, kai ya zama akwai wata naƙasasshiyar gaɓa, kai ya zama akwai karaya a jikinta ko wata naƙasa ta rashin ido ɗaya, ko naƙasa ta kasancewar ba ta gani gaba ɗaya ko makamantan haka. Sannan ta zama tana da alamomi na lafiya a jika, wato ka a ganta da alama ta tsumburewa ko alamar rashin lafiya ko rashin maiko ko ramewa ko makamantan haka. To waɗannan in suka samu dangane da ainihin layya shi kenan. Ana yanka layya ne bayan liman ya yanka tashi, daga nan har zuwa bayan sallah da kwana 3 in ka samu hali za ka yanka. Ku kiyaye, za ka iya yanka da daddare, dan mutane suna ganin wai ba a yanka da daddare a ƙasar Hausa, ba a ɗaurin aure da daddare, babu wani dalili. Za ku iya tashi sallar isha ku ɗaura wa yarinya aure, ko a zo a yi karatun sahihul bukhari ko muslim da daddare karfe 10 a ce jama'a kusa ya ɗaura aure, ya halatta. Saboda haka za a iya yin yanka ma da daddare. Ina fata an gane. Matukar baka samu halin yi daga lokacin ba, duk sanda aka samu sai a je ainihin sai a yanka. Sannan ba a ɗiban nama a ba mahauci da nufin an biya shi kuɗin fiɗa ko makamantan haka, sai dai a ba shi kuɗin fiɗa daban, sannan kuma sai a ɗibi abin da za a ba shi sadaka ko kyauta. Mutum yana iya ainihin cin layyar shi ya ba da sadaka, wata kuma ya bayar da ainihin kyauta a ita. Idan mutum ya zo yanka zai iya share kanta iyalin shi, ma'ana bismillahi wallahu akbar, allahumma hadha anni wa an ahli baiti, ya Allah wannan a madadina da mutan gidana. Iya abin da za a faɗin kenan ya isa. Babu alaƙa akan sai mai gidan ya zo ya dafa limamin da zai yanka, uwar gida ta dafa mai gida, babban ɗaya ya dafa uwar gida, kaga mutane sun jero haka an rirrike juna, an dafa juna kamar tarago na jirgin ƙasa, sannan liman ya yanka. Babu alaƙa akan haka. Allah maraukakin sarki ya taimake mu.